أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Bayan wannan, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, yau magamu Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu domin ci gaba da karatun mu a cikin wannan littafin mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya, Talib Abil Hasan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali. Idan ni ba manta ba, har yanzu ba mu gushe ba, muna daga cikin abin da ya shafi babi na hukunce-hukunce na sallah, wanda a darasinmu da ya gabata mun fara fasali akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na sallar juma'a, sai lokaci ya cin mana. Insha Allahu za mu ci gaba. Game da bayar da sallar juma'a, malam zai yi mana bayanin sharuɗa na bayar da sallar juma'a. Shine malam yace wali ada'iha, game da ba da sallar juma'a, arba'atu shuruɗin, akwai sharuɗa guda huɗu. Al'awwalu, sharaɗi na farko sharaɗi na farko shine al'imamu al-muqim, limami ya zamanto zaunanne ne, ba limamin da yake matafiyi ba. Sai dai in khalifa, misali a ce shugaban ƙasanku na musulunci, shi kam ko da ma a ce yau yana wannan gari, gobe yana wancan garin, to shi ya halatta ya jagorance ku sallar juma'a. Yanzu misali a ce shugaban ƙasa ne na musulunci, sai ya zo shi nan jihar mu ta Gombe yau juma'a, ko da ma ya zo wucewa ne, sai ya zo daidai lokacin da za a gabatar da sallar juma'a, to shi ya halatta ya jagoranci al'umma sallar juma'a. Amman a ce limaminku na sallar juma'a mai yawuce ne, yau yana nan garin, gobe yana can, to baya halatta. Shine malam yace fala tasihu afzazan, haka nan kuma baya halatta ai sallar juma'a daidai, ni ne nawa a gefe, kai ma kai taka a gefe, baya halatta. Wannan sai dai ai sallar azhar, ba dai juma'a ba kam. Wala bi imamin musafirin, haka nan kuma sallar juma'a baya inganta ga limami wanda yake matafiyi. Sharaɗi na biyu, athani, sharaɗi na biyu daga cikin sharuɗan bayar da sallar juma'a, aljama'atu, shine jama'a masu yawa, wa hiya ghairu mahdudatin, sannan kuma su jama'an nan ba a iyakance su ba bi adadin makhsusin, da wani adadi wanda yake keɓantacce. A ce mutum 10,000 ne za su yi sallar juma'a, ko mutum 500 ne, ko mutum 100 ne, malam yace babu wani adadi wanda yake keɓantacce. Amma abin sani a nan, malam yace walakin abin sani la tujzi'u minha ath-thalathatu, sallar juma'a baya halatta mutum 3 su sallace ta, walal arba'atu, haka nan kuma baya halatta mutum 4, ko in ce mutane 4 su tsaye da sallar juma'a. Wa ma fi ma'ana zalika, abinda dai malam yake nufi a nan shine, bal yace la budda, yace babu makawa
an yakunu wa'annan jama'a da za su tsaye da sallar juma'an su kasance adadin wani adadi ne ta taƙarra bihim ƙaryatun, wanda ita wannan alkarya, shi wannan gari zai tabbata da su wa'annan mutanen. Ba har haɗuwa aka yi ba a cikin garin da aka buɗe juma'a. Misali, mutane da suke zaune a cikin garin da aka buɗe masallacin juma'an, mutanen garin ba su wuce mutum 7 ko 8 ba, amma akwai mutane a gefe-gefe da wannan ƙauyen, ta inda misali mutanen da suke wa'ancan gefe-gefen in za su zo su haɗu to sun kai a buɗe masallacin juma'a, to gaskiya bara a buɗe masallacin juma'a a wannan ƙauyen ba, domin ba su kai adadin da ya kamata a buɗe musu masallacin juma'a ba, tunda sai an yi adashe, an yi karo-karo, 'yan wancan ƙauyen su zo, 'yan wannan ƙauyen ma su zo, sannan a haɗa a samu jama'a masu yawa. Shine malam anan ya ce labudda, babu makawa, an ya kunu su 'yan wannan garin su kasance adadi ne mai yawa ta taƙarra bihim ƙaryatun, wanda wannan garin zai tabbata da su kaɗai, ko da ma ba a samu waɗansu mutanen da suka zo a gefen wannan garin ba, to su ya kansu su kaɗai sun kai a buɗe musu masallacin juma'a. Shine malam anan yace mustaghnina an gairihim, sun wadatu ga barin wasunsu, ko da ma ba wanda zai zo a gefen wannan garin nasu, su ya su ma sun kai a buɗe musu masallacin juma'a. Aminina ala anfusihim, wato sun zamanto amintattu a kansu. To shikenan wannan anan ya halatta a buɗe masallacin juma'a a wannan garin. Amma gari ya zamanto mutanen da suke rayuwa a cikin wannan garin ko a cikin wannan ƙauyen ba su wuce mutum 9 ba, ba su wuce mutum 7 ba, balagaggu 'ya'ya masu hankali musulmai ba su wuce mutum 7 ko kuma 8 ba, sai sun bukaci wa'insu gefe-gefe su kawo musu ɗauki sannan a buɗe masallaci, to gaskiya bai halatta a buɗe masallacin juma'a a wannan garin ba. Shine malam yace wa hazal adadu, wannan adadi da ake bayani a kai, shartun fil ibtida'i, sharaɗi ne idan za a buɗe masallacin juma'an lafi dawami, ba wai lokaci na har tatuk, ma'ana na har abada ake nufi ba, a'a, a lokacin da za a buɗe masallacin juma'an ya zamanto wannan garin ya haɗa mutane balagaggu 'ya'ya musulmai masu yawa, iya abin da ake bukata a lokacin, ba sai an samu a ce a'a ai sai an haɗa da mutane wasu ƙauyuka ba, su ya su sun kai a buɗe musu masallacin juma'a. Sai aka buɗe musu masallacin juma'a, sun cika wannan sharaɗin, misali mutum 100 ko 150 ko 200 wanda suke zaune a cikin wannan garin, sannan kuma sun kafa wannan garin ne da niyan su zauna a cikin wannan garin, ba irin garin nan ne da rani sanyi yana damunsu za su tashi su ƙaura su koma kan tudu, da damuna kuma su sake dawowa gurin, ba haka yake ba, a'a, suna zaune ne a gurin zama na har abada, rai da mutuwa. To idan aka buɗe masallaci akan wannan sharaɗin, bayan an zo limami yana huɗuba, an kammala huɗuba, an tsaida sallah, ana cikin yin sallan, shine malam yace fa in faddu, idan suka watse, mamun suka watse saboda wata larura, Allah ya kiyaye, sai suka watse da min khalfil imami,
a bayan wannan limamin juma'an, wa baqiya minhum, sai ya saura daga cikin wannan jama'an isna ashara, mutum 12 li salamihi, ga sallaman liman, sahhat, wannan sallar juma'a ta kullu, sallar juma'a ta inganta. Wa illa idan ko basu kai mutum 12 ba, to fala, wannan sallar juma'a bata kullu ba, sai dai a tashi a yi sallan azahar. Za mu takaita anan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓe na harce, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, domin shi mai gafara ne. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da na zuriyarmu. Ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ka warware mana ilahirin matsalolinmu. Assalamu